bani gurin zama a soyayya ta yi daɗi kauna ta ni da ke ba zan so wata inda ke ba. Bani gurin zama a soyayya ta yi daɗi kauna ta na faɗa ba zan so wani inda kai ba. Abu ya yi daɗi soyayya ta idan babu ke sunanta gaibu, sunan ki kaɗai nake rubutawa a kitabu. Ke ɗaya tilo kina zuciyata wata babu, ba wancan zana ba zuciyata ko ta yi zubu. Yarda da ke kaɗai zan yi miki hubu, ke ɗaya tilo cikin zuciyata da ke na saba. Na amince da kai kuma sai da kai kana zuciya idan ta kashe. An ce farin ciki na ba gashi nan ba, ƙaryar kudai magauta na ɗaura ɗan ba. Soyayya ta da ni da wofi bana na ci riba, in nai rashin ka zuciya za ta ja zaba. Samun kaɗai zuci za ta fice hukuma, na baka dukkanin rakamata ka duba, ka duba. Ina sai da ke kawai na haƙi ne, kina zuciya ba zan yi da ke. Abu ya yi daɗi ki bani